wallahi duk wanda ya saba da annabi na saba da shi. Ku auna da hankalinku jama'a. Wai menene dalilin kage-kagen nan da suke tewa ma'aiki? Menene dalilin inkarin su kai tsaye ga ma'aiki ya faɗa su musu abin? Ya tabbatar su kore, ya kore su tabbatar. Ya ce a yi su ce sun ƙi, ya hana su yi. Ko babu? Abu rigimar khilafa muke ba, rigimar kwamatsan da tarkacen da yake cikin littafin hadisi shine ya ja wannan zancen ni da nake ba ruwana da zancen khilafa ne. Ni akan wannan kwantsin bala'in tsiyar da yake littafin hadisi nake ta wannan kumfar bakin cewa me ya jawo wannan kwantsin bala'in da yake littafin hadisi ya jawo shi shine wannan. To ni ita ce ga inda bala'in yake kuma din me ya jawo ga inda za a karba wani gu akan kuma duk khilafan ne da rigimar mulki ne. To me dalilin duk wannan ja ga annabi da raina shi? Wallahi duk wanda yau na gano ba tare da annabi ba magana ce mai sauki. Kai kake da sauran business da shi, wannan kai ta shafa, ban hana ka ba, amma ka sani ina tafi da yanci. Sunan wanda na sani Muhammadu Rasulullah, shi kadai ne, sai wanda yake tare da shi a layi daya. To wannan a arzikinsa shi ma babba ne, amma ni ba wanda nake wa kallon yau alkyabbar tasa ce ta kansa. Annabi zai yi nan yayi nan sai na fizge ta na yage ta daga jikinsa, ba dan ka na ya fata ba, dan sani do ka bi in bi ka saba da shi ba ni ba kai. Saboda me a gaya mutane gaskiya, san hakikar ma'aiki ba zalim ba wanda annabi ya zalunta. Inna muka baddalu ba da kai ya faɗa mu mu'jiza ta tabbata. Wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala al-mutamassikina bihim min as-sa'i wa ihsanin ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.